Director General de Hukumar Lidda Abu Jina Abu Amina Masu girma ƴan uwana ƴan majalisar tarayya Masu girma ƴan majalisar jaha Mai girma wakilin mai martaba sarki Masu girma komishinoni Masu ba gwamna shawara Masu girma shugabannin ƙananan hukumomi da sauran al'umma manyan baƙi maza da mata ina wa kowa barka da zuwa ina mai sallama ga ta addinin musulunci assalamu alaikum alhamdulillahi mun gode wa Allah wannan rana ce mai matuƙar farin ciki a gurina da duk wasu matasa da suke jihar Jigawa gaskiya ne wannan ba don komai ba an yi jawabai a baya A lokacin da muka shiga wannan harka ta neman wannan kujera mutane suna cewa ai yaro ne girma gwamna ya kawo yaro ba zai iya ba to alhamdulillahi ba sai na ce komai ba mutane shaida ne mai girma gwamna mu ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah ya saka mana dukkan kayan mana gata wanda duk wani ɗan siyasa da yake Jigawa da mu masu fike da mukamai ko mun san ce zaɓaɓɓu kayi mana gatan da sai dai mu yi empowerment domin dukkan ayyukan raya ƙasa mai girma gwamna ta gama yin su musamman a wannan mazaɓatawa gaskiya ne wannan kuma alhamdulillahi Allah ya sa ka zaɓi jajirtattun mutane daga wannan yanki namu saboda haka ni ɗan gata ne ina da kwamishinan ruwa har da matsalar ruwa ina da kwamishinan zai kan da titi a kusa da wani Abuja ina da kwamishinan ilimi yanzu zan yi waya in ci a gina mun kilasu alhamdulillahi mun gode wa Allah ga kuma iyaye na ɗan majalisar jiha su ma suna ta ayyukan alkhairi na mazaɓu gaskiya ne na zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin su ma aiki suke ba da riba ran nan saboda haka a matsayinmu na wakilai a wannan babbar mazaɓa mai ƙananan hukumomi guda hudu da mazaɓu guda ina ga tana ɗaya daga cikin manyan mazaɓu a tarayyar Najeriya sai na ga kusan mu kuma yi da hankali da tallafawa al'umma musamman masu ƙaramin ƙarfi da 'yan jam'iyyar da suka sha fama ba dare ba dara Allah ya ba wa jam'iyyar mu ta APC nasara alhamdulillahi saboda haka muna ƙarfi da godiya da girma gwamna da wannan shimfiɗa da muke takawa lafiya ta yi ko'ina muka ji salamu alaikum alhamdulillahi kamar yadda aka faɗa a baya wannan taro da muke yi mun so mu yi shi a ranar da muka cika shekara ɗaya da rantsuwa a majalisar dokoki ta ƙasa gaskiya ne saboda haka Allah bai yi masa yau amma yana ɗaya daga cikin kudurinmu a shekarar farko za mu yi wani abu da mutane za su ce da cewa sun yi zaɓe kuma zaɓen nan na garba ku yi manta da su ba gaskiya ne jirgi ya wuce mota abu na gaba zan ɗan yi a takaice a irin da sauran da muka samu daga zuwa ga majalisa a Isra'il alhamdulillah mai girma gwamna mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta ƙasa a bayan an rantsar da mu a 12 ga watan Jun shekarar 2019 mai ƙasa a gudu ba mun shiga tunanin ya za mu yi tallafa a al'ummar da suke wannan mazaɓa ta mu zan fara da ɓangaren lafiya cikin iko Allah mun yi
zagaye mun zagaye asibitoci manyan asibitoci guda hudu da suke wannan yanki namu gaskiya ne inda shine da Allah muka tallafa marasa lafiya kai mun gani saboda mun rage radadi na sayan babu gaskiya ne mun gani wannan akai bayan wannan mun samar da babban inji a asibitin kuma an sace mashin wanda shi ma ya tuba kudin kuri da yawa akai yake ajin ka ne wannan daga nan saboda irin yanayi da ake shiga na sanarci annoba ta malaria kusan duk shekara mun yi kokari mun samar da magunguna na miliyoyin marwa a wannan manyan asibitoci na wannan yanki gaskiya ne mun gani bayan wannan a dai bangaren lafiya mun yi kokari mun samar da kayan aiki gadaje da dukkan sauran kayayyaki da asibitin na zamani yake bukata mun gani samar a asibitin garin ne gata ya ake yake wannan mun gani ake yake wannan gaskiya ne jirgi ya wuce mota mun yi kokari wajen tallafa mutanen musamman masu karamin karfi da gudunmawa wajen harkar lafiya ta yi wa kasashen ƙetare da kuma gida Najeriya da tallafi daidai gwargwaro alhamdulillah mun gani gaskiya ne a bangaren ruwan sha shi ma mun ba da gudunmawa daidai gwargwaro gaskiya ne wannan da solar power borehole da overhead complete wanda ta musamman ce a garin Galadi ramar hukumar mai gajeri gaskiya ne wannan mun ba da mun samar da tsohu ga garuruwa da dama waɗanda suka samu matsala da mun cikin da baron mai mun yi gyare-gyare na component tuka-tuka garuruwa a yankin da zaɓen mu kai mun gani alhamdulillah a harkar bangaren ilimi shi ma mun dai ba da gudunmawa alhamdulillah mun samar da katin jam guda 287 ga matasanmu domin su samu damar shiga makarantun gaba da sakandare alhamdulillah gaskiya ne wannan mun kuma yi kokari wajen biya wa yaranmu da suke da deficiency a harkar jarabawa domin su kawo su fiye wa gidi su ma matasa da dama alhamdulillah gaskiya ne mun gani mun ba da tallafi ga makarantu na primary da secondary school da tangaya a ci wannan mazaɓatanmu da kayayyakin aiki alhamdulillah gaskiya ne wannan kuma ina da aiki mun samar da kayayyakin aiki na makarantu da littattafai da uniform da takalma idan makaranta da jakunkuna mun ba da makarantar sama da 10,000 masu amfani insha Allah yana cikin kusa da kuɗi na wannan shekara Allah amince maka Allah ya gara amurka alhamdulillah mai girma gwamna mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki a bangaren harkar ayyukan samar da ayyukan yi da tallafa wa matasa mun samar wa matasan mu na wannan yanki sama da mutum 7 aikin yan sanda wanda yanzu haka suna ciki suna yi yake gaskiya ne mun ba da tallafi na sama da naira miliyan 5 ga matasan mu domin su samu dan jari su fara sana'o'i na dogaro da kai yake gaskiya ne wannan mun samar da aiki na wucin gadi ga matasa guda 10 hukumar gyaran hanyoyi ta ƙasa wanda suka karɓar albashi na naira 18,000 a duk wata gani gaskiya ne wannan na samar wa matasa guda 3 dama ta zuwa da koyon training na aikin sola a jihar Kaduna su ma wanda sun yi sun gama an ba su takardu gaskiya ne alsakar alheri mai girma gwamna manyan baki mai girma wata mutum shugaban majalisa a bangaren gudunmawa da harkokin addini shi ma mun yi abubuwa da dama gaskiya ne wannan mun gani a sallah da ta wuce sallah babbar sallah ta shekara 2019 da 20 mun kashe kuɗi kusan miliyan naira 19 mun gani domin raba wa shugabannin jam'iyya da sauran al'umma tallafin kuɗin rago na ƙaramar sallah gaskiya ne wannan alhamdulillah babbar sallah alhamdulillah mun samar da kayan abinci a watan Ramadan da kuma wannan annoba da aka shiga sama da naira miliyan 17
wanda ya kama ka shinkafa da gaskiya ne wannan da masara mun raba wa al'umma haka yake wannan mun su karbi mun muka kai da kanmu ma a harkar bangaren addini mun ba da gudunmawa ta wani masallacin juma'a sun san fili domin su kara fara da wannan masallaci gaskiya ne wannan a cikin ayyuka irin na taimaka wa mafusantana ya ba da motoci guda uku ga mafusantana na samar da babura ga wasu mafusantana su ma guda uku na tallafawa garuruwan Najeriya da ƴan dawo da kayayyaki a tambobi ya duka da tabarmi bisa iftila'i da suka samu na gobara gaskiya ne wannan alhamdulillahi na ƙara samar da gidan ga wata mata wadda kurma ce kuma makauniya kuma tana da ciwon ƙari ɗaya gidanta ya rushe alhamdulillahi mun gina mata shi gaba ɗaya Allah ƙara ma ibadu masu girma manyan baƙi abubuwa da dama musamman harkokin matasanmu da ƴan jam'iyya harkar suna aure haka yake mun gani da wasu al'amura da suka taso muna ba da gudunmawa haka yake mun gani daidai gurgudu gaskiya ne wannan mun gani mai girma gwamna mun samar da kayayyaki na aiki ga masallatai loudspeaker generator gaskiya ne sauran kayan sauti ga masallatanmu da dama a wannan yanki haka yake mun gani mun kuma samar da gidaje guda uku gidannu da zan ba wasu mafusantana wanda mai girma gwamna insha Allah yanzu zai ba su takardun wannan gidaje gaskiya ne wannan mai ƙara ba imani arzaka baka alhamdulillahi mai girma gwamna mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta ƙasa a ci gaba da ayyukan samar da walwala mun samar da babbar transforma guda biyu a garuruwan gagarawa da ɗan zomo gaskiya ne wannan muna kuma da ƙuduri na gina cibiya ko kuma in ce ICT center wanda muka yi wa suna da ciro ma'anasar kwamfuta laboratory a garin mai gatari wanda hukumar lidda za mu gina in sha Allah hukumar lidda aboki na yi mana alƙawarin zai sa mana kayan aiki a hankali muna kuma da wannan shirin kuma a kasafi na wannan shekarar ta 2020 za mu samar da manya-manyan sola bowl guda goma a wannan yanki na insha Allah muna kuma da aiki na samar da kamfanin tukatuka sama da guda 100 a wannan mana ɓata insha Allah alhamdulillahi mai girma a cikin wannan shekara guda da muka samu mun samu nasarori da dama kuma wannan nasarori mun same su ne da sa jagoranci da kake ba mu da shawarwari gaskiya ne mun gani baya ga wannan a zo mu da lissa mun ba da gudunmawa wajen kai ƙorafe-ƙorafe na wannan al'umma da muke yi mun gabatar da ƙuduri na nemo gyaran aikin hanya daga Kano zuwa Kwalo da ta wuce na zuwa Hadejia muna fatan mai girma gwamna Allah ya ƙara mai imani mana gaba Allah zaka baka muna kuma da ƙuduri shi ma da mun gabatar da neman gyaran titi daga Kwalo zuwa Mai Gantari gaskiya ne wannan ya ƙara mai imani muna roƙon mai girma gwamna duk da zai ba titi bane na gwamnatin jiha da aka yi wannan titi na mu a tallafa masa da jirgi ya wuce gwamna garin kuje kuma garin mai girma gwamna gaskiya ne wannan jirgi ya wuce gwamna alhamdulillahi muna godiya kwarai da gaske muna addu'ar manyan baƙi kowa da kowa wanda ya zo mu guri Allah mai da kowa lafiya jirgi ya wuce gwamna idan Allah ya yarda a yau kamar yadda kowa ya gani domin tallafawa al'umma gaskiya ne wannan da matasa da mata iyayenmu yau za mu gabatar da wannan rabon kayayyaki da mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta ƙasa na su ƙaddamar insha Allah za mu bayar da gidaje guda uku gidannu ga mafusantana akwai motoci guda 20 kana da wanda ba wanda su ma mutane za su amfana Allah ya ƙara ma imani ina da
babun ajere ta san shi ma guda goma saka baka zamu ba da bamfara Allah da bai jinwa goma guda dai Allah kare mai imani zamu ba da keken pinki shi ma musamman saboda iyaye mata da matasa masu sarari haka yake wannan gaskiya ne zamu ba da guda dai insha Allah Allah kare mai imani zamu ba da injin markade musamman su ma ga mata da matasa guda dai insha Allah Allah kare mai imani muna da duk priza manya su ma guda su da zamu tallafa mata hago wallahi wallahi hago insha Allah Bikin magana mun samar da injinan generator guda 50 da zamu raba wa matasa masu yin sana'a. Jirgi ya wuce mota wallahi. Da kuma masallacin mu na Juma'a insha Allah. Gaskiya ne wannan. Mun kuma samar da injinan barkanizers wato injin farci guda 20 da zamu raba wa su ma matasa masu wannan sana'a ta farci. Allah kare mu imani. Kuma mun samar da hukumar Niger ta ba mu gudunmuwar computer guda 30 da zamu raba wa matasa musamman dalibai. Amin. Allah ya barke mu. Alai kara mai imani.